Guda daga cikin jajirtattun matasan ƙaramar hukumar Nguru da ke jihar Yobe, Honorable Usman wato Shehu na Allah ya tabbatar da cewa jirgin ƙasan da ke aiki tsakanin Kano zuwa Nguru zai dawo aiki nan ba da jimawa ba. Matashin ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan talabijin na Tozali TV. Gada ya ci gaban rahoton da Muhammad Suleiman Yobe ya haɗa mana. Duba da yanayin yadda muka ga abubuwa suke tafiya bisa da tarihi, na je garin Nguru, ba ma Nguru gaba ɗaya ba, duk inda wannan train ɗin jirgin ƙasar nan ya biyo, na zauna da mutane suna kokawa akan cewa ba abin da suke so a taimaka musu da shi domin a ga an dawo da shi wannan jirgin ƙasa ya ci gaba da aiki yadda ya kamata. So duba da wannan abin sai na zauna na yi tunani, na ga a matsayina na haifaffen Nguru mai zai hana mu yunkura Allah ya taimake mu ga yadda za a dawo da wannan jirgi ya ci gaba da aiki kamar yadda yake ida. So alhamdulillah mun fara, kuma Allah da mun kusa zuwa ƙarshe. Kwanan nan insha Allah jirgi zai fara aiki. Na zo Nguru mun zauna da mai martaba sarkin Nguru, ya ba mu takarda, mun je mun kaiwa shugaban transportation na railway din, mun kai masa kukanmu wanda har ya kai zuwa ga minista, kuma duba da yanayin yadda suka ga abin su ma sun dauke shi da muhimmanci, kuma suka ce insha Allah za su iyaka kokarin su tabbatar da jirgi ya dawo ya ci gaba da aiki yadda ya kamata. Tunda wannan jirgi Nguru tana da dimbin tarihi, wannan jirgi duk wanda ya san Nguru albarkacin jirgin yana daga cikin albarkacinsa wanda ya sa Nguru ta bunƙasa, because duk wanda ka sani a zone north east zone din nan babu gari mai kasuwanci wanda Allah ya albarkance shi kamar Nguru. To karfin abun ya hada da wannan shi jirgin kasa, to aka waye gari ba abun nan, transportation safara ya yi tsada. Wannan jirgi in ka duba yana sauƙaƙewa al'umma, yana kawo musu sauƙi sosai. So mu kuma dama rayuwa abin da muke duba a kullum menene zai kawo al'umma sauƙi. So shi sa muka tashi muna iyaka kokarin mu tabbatar insha Allah wannan jirgi ya dawo ya fara aiki. To wannan jirgi kusan shekaru uku kenan yake tsayi, babu zirga-zirga a wannan tsakanin jihohi guda uku. Menene baka sha'awa ko kwarin gwiwa game da wannan gagarumin aiki na ci gaba? To alhamdulillah, shi in ka kula da yanzu yanda kaya suke tashi, shi kansa transportation wato kudin safara din yana shiga cikin kayan da ake kawowa wannan waje. So din Allah ya sa wannan abu ya samu ya dawo yana aiki, akwai abubuwa da yawa da zai kawo, akwai al'umma da yawa wanda ba su da aikin yi kuma aikinsu zai dawo. Yanzu ko maganar shanu da ake kaiwa su Lagos su waye zai rage raɗaɗin abubuwa da yawa, kuma insha Allah za a samu sauƙi. So mu kuma dama sauƙin muke nema, al'umma suna shan wahala. In ka je ka ga yanayin yadda ake tafiya din nan, abun zai baka mamaki. Har an kai ga al'umma suna zuwa su shiga trailer za su tafi Kano domin sauƙi. So me zai hana al'umma mu haɗu mu taimaka mu duba mu samu a dawo da wannan jirgin domin ya kawo mana sauƙi ga al'umma.